Babban matsalar ita ce, ita fa yanzu bata san a inda take ba, kuma sannan bata san daga ina ta fito ba, ba kuma ta san ina za ta ba. Allah zai kawo mata ɗauki. Amma ja idan kika ganta, a nan ne za ki gane cewa ko ta taɓa aure ko bata taɓa aure. Na yarda da ita, ba ta da wata matsala don ba ta kama da marasa gaskiya ba gaskiya. Na rasa rashin imani na mutane idan da mahaifina yana. Mutane sai ka ce ba za su mutu ba. A Sama'u da danginta sun shanye ka. Sun riga sun shanye ka to kai suka shanye, ni ba su isa shanye ni ba. Me aka yi miki da zaki ringa irin wannan zubar gadon waɗannan maganganun ka? Ba za ki iya adana sirrin abin da yake cikin ciki ba. Don Allah ki faɗa min wace ce mahaifiyata. Saboda ke kaɗai ce za ta gaya min maganar da zan gamsu. Ni na haife ka. Amma ita ce mahaifiyarka. Haba Zulai, wannan wani irin tsana ne kika tare kika dora mu? Ki saka aura, amma da bisa ga sharadi. Idan har ta dawo cikin hayyacinta, ta nemi ka sauke mata, to za ka rabu da ita. Hajiya, zan baki ɗanki. Salim zai dawo gunki. Amma a bisa sharadi. Sai idan har za ki amince da abin da yake so. Saki yadda da zaɓinsa. Amma gaskiya labarin nan da abin tausayi, gaskiya na tausaya mata kwarai da gaske. Babban matsalar ita ce, ita fa yanzu bata san a inda take ba, kuma sannan bata san daga ina ta fito ba, ba kuma ta san ina za ta ba. Kila idan ta huta ta tuno wani abu. Kai, ai ba na jin ko ta farka za ta iya tuno wani abu, domin abu ɗaya fa take maimaitawa. Allah zai kawo mata ɗauki. Amma ya kamata mu mai da ita asibiti gaskiya. To ina ga haka ne, amma tun daga Sadiq me zai hana gobe kawai in kira shi da safe sai mu gaya masa matsalar watakila, ina ganin zai taimake mu tun da shi likita ne. To ka kira shi. A waya sai mu san yadda za a yi. Wani. Amma dai abu ba magana. Ni ta zo al'amura da sun tabarbare. Kuma ta samu wani hali an kasa nutsuwa. Wallahi tallahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر Hello? Kana magana da uban gidanka? Haka ne uban gidana. Ya sa hajiyan? Kalau. Ga ta nan ma tana jin ka. Wato akwai abin da ya faru ne. A ɗazu ne a hanyar mu ta dawowa muka kaɗe wata yarinya. So gaskiya ta ji jiki sosai, to shine nake so da Allah a samu a kawo ta wurinka. Domin ka ɗan ƙara duba ta don ta samu cikakken kulawa. To ba matsala kai gobe sai ka kata asibitin.
Okay? To na gode. To ba matsala. Wayya na ganki haka ba zato ba tsammani. Biyo ka lai. Kin zaci na tafi za ta hanya ne ko? To mu je ciki. Wannan. Assalamu alaikum. Ladiyo. Sannu. Sannu Ladiyo. Daga na hankali. Daga na sannu. Sannu Ladiyo sannu. Ya jikin nan. Allah kada ku kashe ni. Kwantar da hankalin ki. Allah kada ku kashe ni kam. Tsaya ke, ya bai wa Allah tsaya. Ke tsaya. Wallahi tallahi ba kashe ki bane ba. Ba mu so abin da zai cuce ki ba. Ki dauke mu tamkar ƴan uwanki. Kin ji ko? Ni dai da Allah kuma yi da ni gungungo. Kinga, ki kwantar da hankalinki. Kin ci abincin? Kin ci abincin? To kin ga za mu mai da ke gurin gwaggon. Idan Alhaji ya dawo sai mu ɗauke ki mu tai gurin gwaggon ko? Hankalinki ya fi kwanciya da haka ko? To yanzu bari mu je sai ki ci abincin sai mu shirya sai in mai da ke wurin doctor ya sake duba ki ko? Ni da ba zan je ba. A'a ai lafiyar ki za a duba ba za a. Na warke ni dai kuma da ni gida dan Allah. To na ji za mu mai da ke. Yanzu kin ji kina ji ya hakuri. Mu je ki ci abincin kafin Alhaji na dawowa sai mu dauke ki mu mai da ke gurin gogo. Amma baki ci ba za mu mai da ke ba. Ba na iya cin abinci. To ba za mu mai da ki gurin gogo ba. Na saba da fura ne da nono. To yanzu ki kwantar da hankalinki. Zan sa Alhaji ya kawo miki fura da nonon. Maidi, yau so nake kifa kullun kyau kafin na dawo. Kaka damu. Ni kuma zan yi kokari in ga na fi kullum muni kafin ka dawo. Me kike son na sayo miki? Ko duk abin da na sayo miki yayi? Gaskiya ban yadda ba. Abin da nake so ka zo min da shi special nake so ka zo min da shi. Amma ina tunanin ko da na faɗa maka ba za ka zo min da shi ba. Haba, ni ne miki alƙawari. Duk abin da kike so kuma na miki alƙawarinsa. Ka min alƙawari? Ka riga ka san fa da matsayin alƙawari yake. Na sani. Ba na buƙatar ki sanar da ni abin da aka sanar da ni tun kina ƙaramar yarinya. Giya nake so ka sha. Giya nake son sha a gidan nan tunda dai ka riga ka min alƙawari za ka zo min da shi. Sai ka zo min da shi. Giya. Wace iri? Giyan ma kala-kala ce? Sosai ma? Wace iri kike so a kawo shi? Yau so nake in sha giyan son a cikin gidan nan in yi tatil. Kwantar da hankalinki. Za ki sha giya ki yi tatil har ki mai. To shi ke. My dear, kin san abin da nake son da ke? Ina so dan Allah ki kulan min da kanki. Ba na so wani abu ya dame ki. Farka damu. Duk abin da kace ai a gidan nan shi za a yi. Ko? Na yi alƙawari. Shikenan ni zan tafi. My dear, I love you. I love you too.
Ladiyo. Ya sunan mahaifinki? Ladiyo. Wannan yarinya fa na ga miki mahaukaciya ce. Ai ba ta kama da mahaukata ba, tana da hankalinta. To idan ba mahaukaciya ba ce, wannan yarinya mai laifi ce, makariciya ce. Duk yanda aka yi wani laifin ta tabka a garin su ta gudu. Ba haka bane Alhaji. Wannan yarinya ba ta kama da marasa gaskiya ba. Mu bi ta a hankali mana. Al'amarin ta fa da tsoro. Sai an bi ta a hankali, ai mata a hankali. Zuƙeƙe yarinya irin wannan a ce ta to ta rasa abin nan sai rashin kyan hali. Kana son ta kenan? Ba haka bane. Magana ce ta abin nan ai ba. Assalamu alaikum. Wai me kike ne haka ina ta miki sallama ko amsa ba ranka? Na amsa ke ne baki ji ba. Ya na ganki haka. Amma daga ganin dukan alamu karatun nan na wahalar da ke ko? Ke dai bari kawai ba a magana. Allah sa dai kin gama abinci. Abinci? Akwai abinci a kulansa, yana kicin. Mama sai kin gaya min ba. Na san inda zan samu abinci. Gaskiya Asma'u kina cabawa. Irin wannan gara ba su haka? Sai abin da kika so kike yi? Ke dai Allah ya kashe ya baki. Kamar ya Allah ya kashe ya bani. Haka ne mana. Mu dai mun san wasu muka haifa wa yayin namu. Don wasu ke moransa ba mu ƴan uwansa na jini ba. Ai yayin ki tabarakallah masha Allah. Kowa nasa ne kuma kowa yake kyautatawa. Yanzu in tambaye ki. Gaskiya zaki faɗa min tsakaninki da Allah. Misali ni in tambaye yaya na abu sannan ke ki tambaye sa. A tunaninki wa zai bawa? Kanwata kenan. Wani sa'in in kina magana kaman ba ke ba. Kamar ya kaman ba ni ba. Tambaya ne miki sannan baki bani amsa ba. Amsan tambayar ki shine ke zai yi wa? Ƙarya kike yi. Ke kin san ke zai yi wa ba ni ba. Kin gani bacci nake ji. Tunga. Wa'ata tana cikin jaka. Dan an kira ni da Allah ki dauka ki gaya musu inda nake. Zan je in yi bacci. Kinga, dan Allah ki kashe min wakan nan wallahi bacci nake ji na kasa bacci nan. Kin taba aure ko? A'a ban taba aure ba. Radio. Daga ina haka? A kinki akan kenan. Ya gida? Lafiya. Ki san kawun ta Ya ina magana. Kinga, bari na ta miki wata ila biki ji abin da nace ba. Kawo in rike. A'a. Wai umarni kake bani ko dai ra'ayi ne? Umarni ne. Gara haka inda ra'ayi ne ba zan baka ba. Don ban san in wahalar da kai. Amma tunda umarni ne zan baka ai umarnin ka nake bi. Kawo. To ai wai dan rage miki aikin. Ai na dauka ma kin ga ma kike dan debo ne kira zaki debo zogari guda. Wannan ai komiya ba zai yi ba. Dan Allah ka yi hakuri abinda aka yi maka a gidan mu rana. Ke ma dai da abinci. Ai inda dan tani ne wannan abin ya wuce. Ke nake ji. Ke ya kamata in ce ki haƙuri don na san irin ɗacin ran da ɓacin ran da za ki shiga akan abin nan da aka yi. Ki haƙuri. Kin ji ko? To me yasa shi ba ku yi aure da shi ba?
kin ga tunda ba za ki faɗi min ba mu bar zancen nan in ya so wani lokaci ma ta gaba ko wannan fa baƙuwa muka yi tana ɗaki tana bacci. Baƙuwa? Amma baƙuwar ta rasa inda za ta je ta kwanta ta bacci sai ɗakin da muke kwanciya sannan za ta je ta kwanta ta bacci? To a wani hadisi ka ji ya hana ƙanwar ka kwanci akan gadonka? Oh. Abin da ya sa muka ce ka zo akan Maryam ne. Ka turo mana magabatanka don mu tattauna da su. Mahaifanka kenan. Baba, da Allah ina fatan za ku yi haƙuri da maganar da zan faɗa. Ina jin baka fahimce ni ba ne. Amma Ladiyo ni fa ita ce a gidan nan. Na san yaran gidan nan kai ka haife su. Amma Ladiyo ita ce zaɓi na. Baya nan bai dawo daga ofis ba. Amma lafiya kuke neman sa? Kin ji? Mu da yayan namu za a tambaye mu ko lafiya ko ba lafiya ba? Sai ba lafiya za mu zo neman ɗan uwanmu? Ba ma son iya yi. Asma'u. Ga neman hanya. Ai iya yi a cikin wannan matar ko har da na siyarwa.